Gwamnatin Najeriya ta musanta zarge-zargen da ke yawo cewa tana shirin kama, tsare ko gurfanar da 'yan adawa ba bisa ƙa'ida ba. Wata sanarwa da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris Malagi ya sanya wa hannu ta ce wannan labari an ƙirƙira ne da zumar kawo ruɗani a tsakanin 'yan Najeriya. Malagi ya ce wata takarda ta bogi na yawo tana ikirarin wai gwamnatin Tinubu za ta kafa wata rundunar haɗin gwiwar hukumomi da za a kira ADP for VIP, wacce ke nufin kama, tsare, tare da kuma tuhumar manyan mutane a ƙasar. Sanarwar ta ƙaryata ikirarin cewa rundunar za ta ƙunshi jami'an hukumar EFCC da na ICPC da ma na hukumar NFIU tare da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara Nuhu Ribadu a matsayin mai jagoranci domin kai farmaki ga manyan 'yan adawa, musamman a cikin jam'iyyar ADC ba tare da bin ƙa'idojin doka ba. Sai dai gwamnatin ta Tinubu ta jaddada cewa babu wani shiri ko tsari mai suna ADP for VIP, ballantana yunkurin kama manyan 'yan siyasa da ita. Sanarwar ta Malagi ta ce gwamnatin shugaba Bola Tinubu tana mai da hankali ne kan manyan tsare-tsare na sauya tattalin arziki, yaƙi da rashin tsaro, faɗaɗa kasuwanci da kuma ƙoƙarin karkato da hankalin masu zuba jari. Minista Idris Malagi ya kuma ce a ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu, gwamnati tana tabbatar da jajircewa wajen bin doka da oda, tare da girmama 'yancin hukumomi masu zaman kansu da kuma tabbatar da cewa hukumomin tsaro da ma na yaƙi da cin hanci da rashawa suna aiki cikin ƙwarewa ba tare da katsalandan ba. Sanarwar ta gargaɗi 'yan siyasa da sauran 'yan Najeriya baki ɗaya da su guji yaɗa labarun ƙarya da ruɗani, musamman yayin da ake tunkarar zaben shekarar 2027, inda ake sa ran samun ƙaruwar jita-jita, ƙage-ƙage domin siyasar neman suna. 'Yar gwagwarmaya kuma jigo a jam'iyyar adawa ta ADC Naja'atu Muhammad ita ce dai ta zargi ofishin Malam Nuhu Ribadu a wata hira da DCL Hausa, inda ta ce ana tsara shirin kama manyan 'yan siyasar adawa da gwamnatin Tinubu a ƙarƙashin abin da ta kira ADP, wato tsarin kamawa, tsarewa da gurfanar da manyan mutane da ke ƙalubalantar gwamnatin Najeriya. DCL Hausa, Umar Ibrahim. DCL Hausa.